Ah, akwai bakin magana? A yau na zo na gama magana. Da mu zo ne tambaye ka in ji shin wai wanda kallo gwamnati ke bai arewa. Wawaye ban sai hata wuka sakar karu dabbobin kwantarwa a yanka. Yau kana nufin irin wannan kallon gwamnati take yi a arewa? Su faɗi hakika kallon da suke mana kenan. Amma in sun nuna mana cewa suna kaunar mu kuma suna son. Yanzu ta fito fili ba san mu ake ba. Irin wannan fusata haka ya biya. Dan tsare wannan baranta in cikin goshi kuma bai ce. Adam mai zango. Suna na Adam mai zango. Da mu zo ne tambaye ka in ji shin wai wanda kallo gwamnati take bai arewa. Baba arewa na kuka wayo ana zamar da jinin mu wayo ana kashe al'ummar mu. Gaskiya ne wallahi. Don Allah duba mu baba don Allah kare mu baba kokarin ya dan karu baba a tausaya. Wallahi abin da idan ka fara abin da zan go fara wallahi duk gaskiya ne. To amma me mafita? Barbatu da yare mu kare lafiyar mu kar mu nuna ware matasa mu daina tsoro. Fito kanmu da kwarkwata nuna kishin arewa. Allah ka ba mu zaman lafiya a arewa da Najeriya duka duniya baki daya. A duba mu baba